ce da kun ƙara ji an yi, ku ce na su kun ƙara ji an yi. Muna da sifi garin kanan nan, muna da zaki garin kanan nan. Wakil Muhammad, kwamishina of police na nan kanan nan. Ina mazan suke ne ga namiji. Gida gida mun ga tsaro baba, cikin gari mun ga tsaro baba. Ku ce wakil Muhammad. Kwaya ta zama end of discussion, daba ta zama end of discussion. Yana da kyanniya na ce muku baba, yana da arzika na ce muku baba, yana da kyan hali na ce muku baba, yana da kyan labuza na ce muku baba. Dama dai a bai shi ya zauna a nan jihar Kano. Dama dai wakil Muhammad ya zauna a jiha ta Kano. Dama dai a bai shi ya zauna a nan jihar Kano. Dama dai a bai wa kulle ta kiwon beraye. Dama dai a bai shi ya zauna a nan jihar Kano.